ya cika bakin sannan ga dabara yana dannowa dutsen yara kinsu da kyau filin nasari tsayawa a kusa da shi a yaƙi sai gwarzo shiga kawai yake ko ainihin da zo ba ya isa ya zai kuma ba zai zo da shi da duniya sun gungwane da abin mamaki ku ta yana da kallo dukkan bai sa'adi sun zama ɗan kallo abin tambayar alamai ya tsaya kallo ƙarfin mushajjaku abin gani ne kowar yana faɗin kafu kowa ƙarfi kuma rana na faɗin kafu kowa zafi ali yana faɗin da babban sarari ta babban daji ana tasarfari kala can gaba ne akwai da kanatu don wani aikinsa ya ce zai musulunta da an nasara kansa da aka fafata sau uku ya sha ƙasa ya ce na musulunta ribawa ne ubai ɗan kalabun ya yi wani ganganci wai zai taɓa kuzo ku ji zancen zuci ya ke wata doki kullum sai ya ci ya faɗa wa ma'aiki ki jan wuya ne ana yakin kudu sai ku ya su bana dokin yan nasa wawa ya su bana an samu sunita ya ce bar shi ya gallo ni za na kashe shi da ikon Allah la ilaha ya rike wani mashi kasan za a yi rana sai cikakke shi wuyan samashin ya shiga ya faɗa magashi kansa a kasare sai ya ce kai tona bai san haka kake ba ka bushe da kai baka sa da ko duniya za su hado ba za su kai ka kasa ba dan kai karfin ka daga Allah ne sadauki annabi ne sadauki salamun lahi alaika ya sadauki ne bolo karfi salamun lahi alaika ya kafuri lahi salamun lahi alaika wa kasara mutu ba wa karka mai mutu ba karfin ka ayin Allah ne sarin ka sarin Allah tifon ka tifon Allah yakin ka yakin ba Allah mai san Allah gatana ni kai ne gatana shugaba wallahi ka isa ne isar ka sai ilahuna ba duk kai ba shugaba wallahi ka isa ne isar ka sai ilahuna ba wani kai ilahi ka ne na arziki inda babu wani sadiki wanda kai wasu mai kyau da wambagi shi a halittun da kayan kishi tsira aminci da biyar rashin da ta kamala da gauce da shi wasila kabila rabu ka bashi dan salatin gani da shi kebancinsa zan faɗa yara da a faɗaɗan da faɗaɗa inda yin annabi ta daɗaɗa duk da ya zarci abin da zan faɗa annabawa duk da kuma ma'ule amma cikinsa akwai akaramu ne komai aka ba su na shi farko ne zan ma bayani ne a bayyane amma wa musa shayar da ruwa ya tsaga kofi sun yi wucewa an ba shi sanda mai rikidewa ta zan wuce to zo ka tunawa musa ya zo annabi ya sha da wata ya tsaga ya mayar shi a zamo reshen kushiya adda annabi ya zama da shi ya sanda ku tila ku kawo ya annabi ya daga nan hujjar shi ya annabi ya annabi ɗan uwa mu kira annabi a zuciya za mu ji annabi ba kowa sai annabi mutu ba komai sai annabi
ya yi yabo zan farin ciki na gode kwanaki tun da ka so na so aiki alhamdulillah ya annabi ya annabi kuma ina abin da ka saba iran mana na kadarin sana ya tafi da laifuka na salan salatin annabi ya ce ai mana a yaya da ka yi jabar da ya tsare mana salatin ya yi ta gudana mutukar inda kai rabbana ai ce ya annabi ya annabi aminci ga kai sarki gaba da nisa aminci ga wanda ilahu ne ba masa aminci ga kai daga nesa kuma har kusa aminci ga annabi kiran ka za ka amsa annabi so nake ku zo mu gaisa har gidan ka madina mun kusa so zana ba shi ayoyi su fito wa sallaka illa ka fito a nan aka tattare daga fito yawon da rabbi yake rasuwa da shi yana tabbatar da cika ta hankalin shi kuma idan ka faɗi ya aminta daga shi saboda tsantsan kusancin da kai da shi Allah ya ce in an bi ka an bi shi Allah ya ce saba wa kare saban shi